to shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, mu ba jinga muka yi da kai ka ba mu kuɗi ba, amma kai ka sani mu mun sani, mu musulmi ne, muna da tarihin ilimi. Zamaninka kar ka bari wani munafikin inyamuri ya taba mana rubutun a jami'a kudin Najeriya, ni ban yadda ba. Al'ummar musulmi kun yadda? Dan Allah, yan uwana musulmi, ma'aikatan gwamnati, ku gawa gwamnatin Buhari ba mu yadda taba mana rubutun a jamu ba, amma sai kun yadda. In ba ku yadda ba ku shiru. Don girman Allah, 'yan majalisa da kuka yi hawan feda kuka ci albarkar Buhari, muka zo muka ce sak, kuka ɗare wanda ba don mun ce sak ɗin ba wallahi wasu da ba su ci ba, amma ba mu muka ba su ba, ai Allah ne. To dan Allah, 'yan majalisar dattijai da muka yi sak kuka hau, dan Allah, 'yan majalisar dokoki da muka ce sak kuka hau, dan haka 'yan House of Assembly da muka ce sak kuka hau, dan girman Allah ku fito. Makamin da Allah ya baku, ga wani barawon inyamuri ya ce a ce mana ajami ba mu yadda ba. Muna da wakilan majalisar dattijai, muna gaya muku ba mu yadda ba. Muna da majalisar 'yan majalisar dokoki, muna gaya muku ba mu yadda ba. Muna da majalisar House of Assembly, muna gaya muku ba mu yadda ba. Yawa, in za ku ci amanan mu kuma billahi la ilaha illa huwa, in kun san wata ba ku san wata ba.